Ya kamata in ka rasa ido ko ka rasa kafa ko hannu, to kar ya zama rashin idonka ko kafarka ya shafi zuciyarka, domin ita dakewar zuciyar ita ke baka damar samun nasara kowace iriya ce. Ita kuma nasara ba a samunta da sauki, to dole in baka jajirce ba to ba za ka taba kaiwa inda kake so ka kai ba. Ba na jin daɗi amma ina masu uzuri, domin ni ma kafin in fara waka ai barar nake yi, kuma na fara barar ne saboda ban da madogara, ba ni da zaɓin da ya wuce sai na yi bara, domin na gwada sana'o'i daban-daban. Misali, na sha faɗa, na tafi sana'ar sai da kwai, na yi sana'ar sai da icce, na yi sana'ar sai da rake, na tura baro, na yi sana'ar kwasar hatsi ko bulo a bayan gari an buga in kwaso, na yi sana'ar provision, na sai da biredi da biskit da sauransu. Amma a iya fahimta ta da sana'ar ita ce sana'a mafi kaskanci a cikin sana'o'in duniya. Hasali in ka kira ta abin da bai kamata ya zama sana'a ba ma duka babu laifi, domin ita sana'a ana yin ta da jini da jiki da zuciya da kwakwalwa ne. Ita kuma bara ana yin ta da zuciya ne kawai. Ni bai damuna banda dai lamarin al'umma. In wasu sun maka daidai wasu ko sai sun saba ma. In an saka haƙuri a gaba da halayyar girma, to sai komai ya wuce ba tare da bacin rai ba kuma haka Allah ya so. So wannan waka lokacin da na fara tunanin yin wakar ina cikin yanayi ne na shigo industry farkon shigowa, so saboda haka rayuwar da nake yi ciki babu daɗi. Irin gwagwarmayar da na yi da kyara da nake fuskanta da rashin kulawa da rashin madogara da irin wa'annan matakan da na tsallake, na fara zama mai yanci mai mutunci wanda zai je wuri a saurare shi. To shine kawai sai na tuna cewar wannan wani taimako ne na Ubangiji, na kuma ƙara samun tabbacin cewar babu wata nasara da take samuwa cikin ruwan sanyi. Saboda haka sai na gina waƙar haka Allah ya so. Na farko akwai wayoyin da ake yi masu magana wayanda suke direction din mutum a duk inda zai shiga. Na biyu saboda sabo da yau da kullun yana iya baka damar yin wasu abubuwa, kamar ni yanzu wayata tana iya magana, amma dai ba za ta gaya min sunan banki ba in zan yi transfer, wannan aikin kwakwalwa ne. Ba za ta gaya min alphabet in ina rubutu ba, wannan ma aikin kwakwalwa ne. Ba za ta gaya man ba za ta iya gaya man sako, kawai za ta iya gaya man namban waya, za ta iya gaya man suna. Amma sabanin wa'annan duk abin da zan yi da waya, daga message zuwa transfer da wasu abubuwa bayan wa'annan, to ni nake yin su da kwakwalwa, babu gudunmuwar wayar a ciki. Sai dai mutum ya ban run a account ɗinsa ya bani ba daidai ba, shi in tura mu wani ya shiga, amma ba dai ni ka ban banki in zaɓa in tura mu wani daban ban taɓa yi ba. Kuma ina transfer sama da shekara 8 yanzu, ban taɓa tura kuɗi ba daidai ba.